Sakamakon ziyarar da ta Abdullahi Usman Gadon Kaya a kasar Kamaru na gabatar da wa'azuka ne yasa dan siyasa kuma dan kasuwa Alhaji Ruwanu Sharabodo hada liyafar girmamawa da daukaka saboda ziyarar malamin da tawagarsa gidansa da ke karamar hukumar Duwala biyu, duk wannan karkashin jagorancin madagun uban tafiya Alhaji Muhammadu Yakubu, shugaban matasa musulman Kamaru wato INGMC. Babban dan siyasa a kasar Kamaru kuma babban dan kasuwa, bayan haka kuma shi ma babban notable ne a fadar masarauta Hausawa da wani gwagwarmaya da yawa da shi. Kamar da muka faɗa, kwamiti yana daga cikin manya wanda za ka yi musu ziyara, shi ne bayan sarki Hausawa shi ne aka zo gidansa. Malamin da ya samu muhimmiyar tarba da karamci daga Alhaji Ruwanu Sharabodo da iyalansa, domin wanda suka kallo da sauraro wa'azuka a Hausa 7 TV yau ga shugaban su Kora ta babu wani abu ne da ba za a iya mantawa ba, lamarin da ya sa Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya nuna farin cikinsa da irin ɗaukaka da girmamawa da ya gani. Mun kawo masa ziyara ne takanas ta Kano zance daga Najeriya, mu zo mu gaisa da shi, mu masa addu'a, ya mana addu'a kuma mai fata alkhairi. Dan uwa ne kuma masoyi, kuma alhamdulillah muna kyautata ainihin wato zato gare shi dangane da hidima da yake wa al'umma, hidima da yake wa addini, ayyukan alkhairi da yake a cikin al'ummarsa. Ba abin da zamu ce masa sai dai mu mai addu'a Allah saka mai da alkhairi. Alhaji Ruwanu, mutane suna ƙaunarka, suna son ka, suna faɗin alkhairi a kanka. Da haka sai ka gode wa Allah akan girman da Allah ya baka, ka gode wa Allah akan lafiya da ya baka da iyalai da ya baka. Kuma mun ji daɗi da ka mana wannan liyafa ta girmamawa, ka gayyace mu mu zo gidanka, mu kawo maka ziyara, kuma mu zo mu ci abinci a gidanka. Ba abin da mu ma za mu faɗa sai dai mu yi maka addu'a, Allah ƙara maka lafiya, Allah ƙara nisan kwana, Allah ya tsare maka iyalanka, Allah ƙara maka arziki. Abin da aka sa a gaba za a yi na alkhairi Allah ya tabbatar muku. Haja Uwale kuwa ɗaya daga cikin mata uku da Alhaji Ruwanu Sharabodo ke da su, ta yi wa Malam Lalai marhaban da yahun matan, kuma ta yi masa fatan alheri da jinjinawa. Yadda kuka zo Ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah kuma ya kaddara saduwar mu. Addu'o'in da kuka mana Ubangiji Allah ya amsa mana, Allah ya mana albarka mu duka. Kuma Malam muna jinjina muku, ba da kuma mana wa'azi, ba masajen wa'azi su dinga ba mu kaji mana duk cewa malam bai kammala ziyarar haka ba, sanda ya yi wa iyalan Alhaji Ruwanu Sharabodo addu'a kamar haka. Ina muku addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya sauka muku da alkhairi a cikin wannan gida. Allah ya kare muku dukkan wata fitina da tashin hankali. ‘Ya'yanku da kuka haifa Allah musu albarka, jikokinku Allah shi musu albarka, shi kuma Alhaji Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi lafiya, ya bashi nisan kwana, ya ƙara masa wadata, ya bashi haƙuri, kuma ya ƙara masa haƙuri kan haƙuri kan haƙuri. Da ƙarshe Alhaji Ruwanu Sharabodo ya yi wa malam alƙawarin zuwa Kano a Najeriya domin ci gaba da sada zumunci, kuma ya yi farin ciki da wannan ziyarar. Wace zan zo Kano kamar wata sati biyu, sai na nemi da kake duka. Zan ga don yawa. In Allah ya da zan zo. In Allah bayan a January nan. Allah ya da zan zo. Mun gode da ziyara, tunda Juma'a ya kusa. Ba wani bata lokaci. Mun gode muku, mun gode. Yau an taba abin da za a tattaba, to sai mu ci gaba da abin nan. Mun gode da yawa, mun gode.